A karin maganarmu na gaba wanda za mu yau shine wanda ke cewa a inda ka ci kifi nan ne argungunka. Wato abinda wannan karin magana ke nufi shine a inda kake samun natsuwa ko ka samu natsuwa da kwanciyar hankali, wato inda duk wata buƙata taka, duk wasu buƙatunka kan biya, to nan ne ya fi ko'ina muhimmanci a gare ka. Nan ne babban muhalli ko gida ko matsuguni ko makwanci a gare ka. Don haka a nan ne idan ka je za ka samu kwanciyar hankali, za ka samu natsuwa. Tamkar yadda akan je Argungun don bikin kamun kifin da ake gudanarwa shekara-shekara, nan ne kowane masunci ke zuwa domin samun biyan buƙatarsa na ya sami babban kifin da zai ci gasa ya kasance ya yi zarra ya zama na ɗaya. To kai kuma a Hausance ko a falsafance idan aka ce inda mutum ya ci kifi, wato a inda mutum ya ci kifi nan ne argungunsa, na nufin duk inda mutum kan kasance ya samu biyan buƙatunsa, ya samu damar warware matsalolin da ke gabansa, to nan ne ya fi ko'ina muhimmanci a gare shi. A nan zan dakata tare da fata za mu haɗa darasi na gaba. Naku Yakubu Muhammad Harun. A huta lafiya, tare da fatar za a yi liking, za a yi sharing, za a yi subscribing.